ku danna subscribe domin samun sabbin waƙoƙinmu na Sahu Kuspa a YouTube channel ɗin mai suna Mr. AI Hausa. Assalamu alaikum, sunan alaikum, asalin girman ku na zahiri da balini ta tabbata mun sani ko rabbi ya bai wa zamani. A wannan baitin su kuwa tuna fansar madayin ku da lokaci ya rubar da ku kai mana ya Rasulallahi, ya Habiballahi, ya Nurallahi, ya Qasim Rizqallahi, sallallahu alaika kaman girman kadarinka da bahar halinka da sabbobin kan nan girma ta zube a gaban kaya mai jikoki na daban mai ƴaƴaye na daban mai zagi ya zaga mai suka ya soka domin za a su kuma mun gani da mutuwa in ta kama aikun cancanta a bakure da suke da ruhi har barkanku da safe, barkanku da rana, barkanku da yamma, barkanku da shan ruwa. Gaisuwa a gare ku da sammako, gaisuwa a gare ku da safiya, gaisuwa a gare ku da yammaci, ya mutanen gidan mai duniya. Iya dan Allah dan annabi ko da gaya ne baniya. Ladalin da kuke mana tun a baya muke roƙon ku da lamuni. Yan gida ku Allah ya ma alƙawarin ce ta malajira. Yan gida ku za ku ga ɗan cikin wuta sai ku saka shi a kausara. Yan gida Allah ya ba ku komai dole a bi ku a wakara. Makiyanku muna masa alhini wanda bai zuba tilas zai gani. Ku Allah ke saukar ma kowace aya maka da matani. Ku kadai Allahu ya tsarkake a cikin Qur'ani mun gani. Ku Rabbi ya ce da a girmama ku ake ta zamta majini. Alatar mana wannan zamani masu cuta na kashe magani. Gari ya waye, da duhu ya yaye, komai aka ɓoye, kowa aka tauye, Allah na nuna wa gani. Aura'ul insiya alaiki salatun lahir kamil, da mutum nan na ji Aliyu Haidara mai ilimi mai ajalu. Duk inda ya bayyana kadita alhaku wa zakal badinu, ya ma'aunin gane munafiki, ya ma'aunin gane